to da Allah zai kawo mai sakwara ko mai sakwara ko mai dan wake to inda Allah ya sa ta zo nan gurin da na riga na ɗaya babin da na ɗiba sai na ce ta samo canji kan ta buɗi ido na yana haka a guji. Salamu alaikum. A barka dai. Kai. Ya ga tari. Wallahi gaba ɗaya ban saba da zaman arewa. Ai ba za ka saba ba. Allah fa. Da za ka saba ba. Saboda mu can kudu in dai kana so ka samu sakewa ka yi warkajani. Allah sarki. To sai can kudu. Allah sarki. Allah fa. Duk wani ya shege. Ware kuwa. Da wani ta'asa da wani Ware kuwa. Wannan in dai ka cika da tantirin dan iska ne. To. Sai kudu. Kudu. Allah fa. To ai magana kake yi baka sa mata ɗan ba. Idan kana zuwa kudu kana neman arziki ko in kana zuwa kudu kana buga abin tsiya. A kowanne haɗa muka yi. To ga neman arziki. da na arzikin da na Da na tsayar gaba ɗaya. To in ka zo arzikin muna ni neman nan in ma habaci kake min in ma da ni kake wallahi tallahi ban ara zan yafa. Kai na kake zuwa. Na fi ka tsiya. Ina kake Allah fa kai baka isa ni ka gaya min cewar wai dan yawon duniya ko kuma dan duniya ko kuma dan gidan magajiya ba. in ka zo ka nuna mana muna neman ilimi in ka zo ka nuna mana karatu za mu nuna maka benfika in ka zo ka nuna mana dan iska ne kai nan ma ne mu haka ne Allah fa bangaren karatun hadisi a garin nan ba a kai ni ba bangaren karatun diwani a unguwarmu in dai a karanta diwani ne ba a kai ni ba in aka zo bangaren karatun in dai kani'a ce kani'a a yaba nabi ba a kai ni ba ya kamata ka samu wanda ba dan garin nan ba kai zace nan a gaban gidansa shikenan masu garafin suka zo a kofar gidanku suke sauka bare kuwa Allah ban taba gana ana diwani a kofar gidanku lokacin da magajiya ta zo mai goge gyatumar mu ce ta fara baiwa magajiya mai goge zannuwa to in ana maganar iskanci a kudu ko a ce an waye ko a ce an zabga iya shege ko an kuga abin tsiya a kudu babu kamata amma idan na zo gida sai na zama silent killer ƙarya kake ba ruwa na da komai in dai maganar iskancin kudu to in dai maganar iskancin kudu haka ne to mu ne iyayen ku haka ne Allah in ka je Lagos ko ka tafi Ibadan ko ka tafi Port Harcourt ko ka shiga Bayelsa ko ka dawo ka zo ka tsaya Onitsha ko ka je Enugu ko ka dawo ka zo Asaba ko kuma daga Asaba ka rinta ma ka shiga cikin Wari Kwara State to mu ne iyayen ku to barin baka labari ka gama ka gama to bari let me give you a good story about me a good history according to me daushe mai da baibai to na iskanci a guri-guri da ban san adadi ba amma kaɗan daga cikin guraren da na sani na haddace na yi jotin ɗinsu na yi musu alama kaga ina da ɗa a gege ɗa irin na bariki ina da ƴaƴa a abbatuwa ɗan gaba da fata ƴaƴa irin na banza ina da ɗa a oloru kambi oloru guda ɗa irin na banza idan ka je shagamu ina da 4 irin ƴaƴa irin na banza irin na wofi idan ka karye ko kwana ka ɗauki hanyar nan za ka bar ƙasar nan in ka je kwatana ma akwai wani in ka je bodar togo akwai wani in ka je bodar ka ta ghana wani guri da ake cewa da shi gurin da za a shiga ghana boda kenan boda to idan ka je nan za ka shiga ghana akwai wani guri nan ma ina da ɗaya idan ka je za ka shiga kwadibuwar akwai 3 in ka je kwadibuwar a abubu akwai wani a ajami akwai wani a tireshibil akwai wani a fare da kwangire akwai wani when you be back to niger a boda akwai su dewa stop here to kar ka kara gaba it is enough kenan iskancin kafina to na fi ka iskanci din ni ban taba amma saboda ko harkar karatu duk abin da ka san kafin mutum kar ka faɗa man kana alafa laisa huwa inda ma'aiki haka wanda yake shi shine to ba shi bane saboda haka kullum muna roƙon Allah muna istingifari Allah ka yafe mana kaga yanzu wayannan yayan ko gona 10 ka bude za su nomi haka ne to Allah ya kiyaye ka ja bakin ka kai shiru akwai yayan gaba da fatiya to ga tare je ka Allah ya kiyaye haka ne amin ashe baban yan iska ne anan kware kuwa a gindin ba dan kar in ja ka da nisa ba sai in ce ka tambaye gatimarka wa to jatima ta bata yi yawon duniya ba to karkare na mun wayo karka mun iskanci me ya sanyo magana jatima ta kware kuwa me ya sanyo magana ta if you go to your house ask your gatimarka ta san ka who is dancer baby za ka tambaye ta ni ne dancer guy dan sagai akwai rawar gidan disco kware ku ana daukan ba talabijin when you go back to home ask your gatimarka yes gatimarka she know dancer guy about the talabijin ba
na shaida ka abin da yasa ni ba na magana da kai babu English a kanka babu geography a kanka babu history a kanka babu chemistry a kanka babu geography babu biology amma mu nan dai bangare ake magana ta karatu to sai dai kurin mai shiru dan lokacin da na karatu na ma lokacin dictionary ma a cikin wata marsandi ike zuwa ba yanzu da zamani dictionary ike zuwa a cikin jib ko izo a homa jib ba lokacin dictionary iya sa 3/4 izo a wata tsohuwar marsandi ni ne abokinsa in ya zo zai ce da ni share you my friend daushe good morning can I na ce da shi how can you hear your name ce my name is dictionary na ce let me shaking you good very good idan ma abokina I think ba zan manta ba 1972 that of the year oh nasti bai fidinal bibo oh ne oh rastman fidinal bibo oh rasti bai fidinal biba oh honorable oh must bai fidinal bibo oh rasti bai fidinal bibo bata ganni ba dai oh rasti bai fidinal bibo oh rasti bai fidinal bibo